kai dai gaskiya ba karamin ɗan kaza samu ka gidan ki bane. Ce to ga abokina ya shigo na ce bari biyo bayansa. Na maka albishir. Na zo maka da wani labari mai daɗi. Na sani. Ka ne? Zan ga wannan labarin. Na sani. Allah wallahi. Ana amana. Tun wasan ƙasa ba. Na sani. Wallahi Allah kaga. Wallahi. Allah ya wadata ne. Allah ya hore. Allah jika kakata ta yanke sa. Kai ina ma ne zangawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Allah wallahi. Ya kake wannan maganar? Abokina ba na son ka sha lemun nan. To me a ciki? Abokina ne. Gaskiya tun yarinta. Kai yanzu kayi arziki kenan. Allah ya wadata. Sha lemu. Kuma da sanyin sa. Wallahi. Mauɗi. Idan ya sha fanta. Yace lalle mun adama suna shan zaki. Sauke mun mana. No. Dole ka ji nauyi. Ina na abokinka. Mu da muke sanyin zuke da ɗan abin nan ka zo ka abin Wayo! abokina. Me yake faruwa? Da hallazi ba zai yi ba. Shi kenan kuma dan na baka labarin na yi arziki sai ka biyo ni ta mafarki?